Al'umma annabi alaihi salatu wassalam, bari in ba ku wani sirri. Idan dai farin jini kike bukata hajiya ko kuma farin jini kake bukata, wallahi in ka da wannan sirri malam ka tsaya ka amfana da shi. Ko ba komai zan amfane ka in dai har ka saurari wannan sirri. In kai ba za ka iya amfani da shi ba ma bai dame ka ba, dan Allah ka yi sharing akwai inda suna bukatan irin wannan abu. Farin jini dai mace tana zaune a gida aure ya gagara. Kasuwa kake in ka je ka zauna yadda ka san ka shuka dusa mutane ba sa zuwa. Da Allah dan uwa ka fita bayan garin ku ko ka je ka wajen masu sai da maganin gargajiya ka ce a baka furen wannan abun. Wannan abun baya wuya ko a birni ko a ƙauye. Furensa za ka ebo akarmakallahu sai a hada da farin birana a daka su. Idan suka bushe malam kar yayi laushi ya zama hayaki ne, za ka nemi turaren binta haruta ka kwaba su. Dan Allah dan uwa ka rinka hayaki da shi kai kwana 3-4 zuwa sati ɗaya kana hayaki da wannan. Wallahi ka ga yadda Allah zai warware lamarinka, tauraron ka zai haskaka ko da ya dishe. Zaka samu farin jini, zaka samu ɗaukaka. Allah yake yi ba ni ba, amma wallahi wannan sirri in dai kai amfani da shi Allah yana taimakawa, abubuwan suna yi, zaka ga buɗi ɗin lokaci ɗaya. Farin jini zai same ka in baka da shi, in kana da shi zaka ƙara farin jini a cikin al'umma annabi alaihi salatu wassalam. Ka yi sharing ka amfani da al'umman manzo Allah. Na ba ku saboda shugaba annabi Muhammadu.